Assalamu alaikum masoya, sunana Adamsi M. Long. Ni ne wanda ke yi wa Babaye fice na Kotoro kiɗa a duk waƙoƙinsa, ni nake taɓa masa piano. A gefe na gani ga Babaye Kotoro yana so ya ce wani abu. Assalamu alaikum masoya, kamar yadda Adamsi M. Long ya yi muku bayani, zaɓe ya tunkaro mu a jamhuriyar Nijar. Ba mu da gwani wanda ya wuce Alhaji Muhammad Bazoum a wannan shekara. Shi yasa na sa kayan jam'iyyar mu ta PNDS tarayya. Sai Bazoum muna tare da Honorable Alhaji Babaye Alele daga Gidigir. Daga komin ɗin mu ta Bune muna tare da Muktar Garba. Allah ya mana jagora. Salamu alaikum masoya. Inda muka zaɓe su kuma ku zaɓe su. Nijar sai Bazoum. Sai Bazoum. Sai Bazoum. Sai Bazoum.